Na san waƙar Maryam A. Sadiq kuke nema mai suna ɗan saurayin yarinya. To ku tsaya ku ji wannan bidiyon har ƙarshe domin ku san inda za ku same ta. Maryam A. Sadiq ta bayyana a shafukanta gaba ɗaya cewa ta saki waƙar nan mai suna ɗan saurayin yarinya, amma kun duba YouTube ba ku ganta ba, kun duba Audiomack ba ku ganta ba, da sauran kafofin sada zumunta inda take sanya waƙa. To bari ku ji inda matsalar take. Maryam A. Sadiq wannan waƙa mai suna ɗan saurayin yarinya ta jima da buga ta kuma single track ce, wato waƙa guda ɗaya. Ta yi using sound ɗin a kafafen sada zumunta musamman irin na TikTok. Waƙar sai ta ja sama da mutum 100,000 sun yi amfani da wannan sound ɗin na ita waƙar ɗan saurayin yarinya, wanda ake cewa baby na you be desire, ɗan saurayin yarinya ka ba ruwan soyayya, kai zanawa alkunya na zo ka ban labari. To wannan waƙar dai da kuke gani a album ce. Ɗan saurayin yarinya shine sunan waƙar wanda ike shine sunan album ɗin ɗan saurayin yarinya, amma akwai waƙoƙi da yawa a ciki. To gabanin mawaƙi, kowane mawaƙi idan zai fidda waƙa ina abin da zai jawo hankalin mutane su karkata kan abin da yake shirin yi. Wannan isa bata saki waƙar single ba, isa take jira sai kowa hankalinsa ya kawo ya dudduba inda ya kamata tukun ita kuma sai ta saka album ɗin gabaki ɗayansa. Maimakon a ce kun ji waƙa guda ɗaya, za ku saurari waƙoƙinta ne gabaki ɗayansu na album ɗin. A madadin ita wannan waƙar guda ɗaya mai suna ɗan saurayin yarinya, mutane suna son waƙar sosai, ta zo da farin jini. Sau tari mutane idan suna jin ta idan namiji ne, da ke waƙar ta fi yi maza daɗi sosai akan mace, ko kuma saboda ya kasance mace ta yi waƙar, duk wanda yake saurara sai yake ji tamkar budurwarsa ce take rarrashinsa take yi masa kalaman ƙauna. To ita wannan waƙa mai suna ɗan saurayin yarinya za ta fita nan ba da jimawa ba, kuma album ne waƙoƙi da yawa ne a ciki, ba iya waƙa guda ɗaya ba. Amma ita wannan waƙar single ɗin mai suna ɗan saurayin yarinya ita ce za ta jagoranci sauran waƙoƙin na baya, kuma dukkan sauran waƙoƙin ma sun yi daɗi, akwai wasu da yawa a ciki domin ba iya wannan waƙar ba ce. Maryam dai mawaƙiya ce mai murya sosai wanda ake ce mata golden voice ma na ji suke mata ikirari, saboda daɗin muryarta mai kwantar da hankali, mai ɗaukan hankali, wanda duk mawaƙin da ya saurara ya san cewa wannan yarinyar ta iya waƙa inda ya kamata, abin a dafa mata ne a ce ta kai wani level. To alhamdulillah Maryam dai ta kai wani level a waƙa, amma muna fatan ta ƙara turawa ta yi sama da inda take a yanzu. Duk da ma dai ba wai mun raina abin da Ubangiji ya mata ba, amma ɗaukakar ta kamata ya ce ma ta fi haka, saboda inda take waƙoƙi mai daɗi. Sannan wata tambaya da mutane suke yi, me yasa Maryam ba ta sakin waƙa akai-akai? Me yasa ba ta saki? Sai ta yi wajen wata 3, wata 4 ba ta saki waƙa ba, ta riƙa kawo waƙoƙi akai-akai insha Allahu. Sannan kun san ba iya waƙa kaɗai take ba, tana yi wasu mawaƙan amshi. Wataƙila amshka ne suke yi mata yawa, isa ba ta samun damar kawo waƙoƙi masu yawa akai-akai. Amma insha Allahu za ta gyara, kuma muna fata wannan waƙar za ku saurari album ɗinta mai suna ɗan saurayin yarinya. Maryam ta iya waƙa, abin a jinjina mata ne, kuma muna alfahari. Sannan kuma za ku ɗan jira ɗan kaɗan da zuwan album ɗin, sannan ku sami ita waƙar da kuke so a ciki mai suna ɗan saurayin yarinya, da ma sauran waƙoƙin da suke biyo bayan shi album ɗin.